Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu barkanmu da warhaka. Za mu ida muku labarin mu mai ɗauke da suna Dutse Mai Daraja na Fada wanda Hannat ta rubuto ni Diyala zan karanta. Mun tsaya a daidai inda kullum Fazal yana cikin tunani ya sanya rayuwar shi uku. Ya ƙin manta abin da tsohon nan ya gaya mai, maganar da ya gaya mai wanda yanzu an ɗauki shekara 10 da yin abun. To Fazal haka yake kwanci haka yake tashi da wannan tunani a cikin ransa. Sai mu je ɓangaren gidan su Sarki Suleiman. Fada muka fara nufa daga nan muka yi ciki muka yi kicin wajen kuyangu. Abinci ne ake shiryawa na musamman domin Sarki Suleimanu. Kuyangu ne dam a wajen sun fi 10 domin shiryawa Sarki Suleimanu abincin da zai ci. Sarki Suleimanu ya dawo daga Morocco tare da abokanansa da waliyyai da wazirai da sauran wanda suka zo tare da shi daga Morocco. Manya-manyan faranti ne ake shigowa da su fada. Abinci ne dam kowanne a ciki abinci mai ban sha'awa. Da gani ka san abincin nan an mai haɗi na musamman. Abinci ne kala-kala haka aka shigo fada da shi aka ajiye shi a gaban Sarki Suleimanu da sauran wanda suke tare da Suleiman. Farantuna ne masu girman gaske ga abinci wanda ba a iya ƙirga su. Haka suka zo suka ci suka gama. Sauran abokanan Sarki Suleimanu suka yi godiya ganin yadda aka karrama su. Kuyangu bayan sun tashi suka shigo suka gyara waje tsaf. Suka tafi suka gyara kicin suka yi aikace-aikacensu na kullum. Malama Suwaiba ce ta ce ku tsaya ku saurare ni gaba ɗayarku. Gobe muna da wani sabon aiki wanda za mu yi. Sarki yana buƙatar a kawo 'ya'yan itatuwa a yayyanka su gaba ɗaya ta kowane nau'i. Sa'annan yana buƙata a mai farfesun kaza da farar shinkafa. Gami da waina. Buɗan bakinsu kuyangu suka ce, to mun ji Malama Suwaiba. Kowacce ta tafi makwancinta bayan gajiya. Gobe tana yi kowacce ta tashi, dama sun gira sun san da aikin da in suka tashi za su aiwatar. Kuyangu kowacce ta kama wajenta suna zaune a kan tebur suna yanke-yanke suna shirye-shirye. Kuyanga Fauziya ce ta yi la'akari da kuyanga Rashida abubuwan da take zubawa yana fice yanda ake so. Kasancewar mahaifiyar Sarki Suleiman tana ɗauke da hawan jini. Tana yawan zuba gishiri mai ɗan dama sa'annan tana zuba kayan ƙamshi wanda mai hawan jini bai kamata ya inga ci mai yawa ba. Fauziya ta yi la'akari da abin da Rashida take aiwatarwa ba ta ce komi ba. Kuyangu a nan suka yi aikin da Malama Suwaiba ta umarce su. Suka gama tsaf suka kai kamar kullum. Fauziya ɗaki ta shiga tana tunanin wannan abin ya za ta yi ta ɓullo da shi. Tashi ta yi da ta ga tunanin ba amfani zai mata ba ta tafi wajen ƙaramar Malama Hafsa. Ta je ta ƙwanƙwana mata ƙofa ta ce waye ne? Ta ce mata Fauziya ce. Sai ta shiga ta ce assalamu alaikum malamata. Na zo miki da wani batu amma ina gudun ko za ki yadda da batun da nake ce miki. Sai ta ce Fauziya me ke faruwa gaya min? Sai ta ce malamata Hafsa. Ta ce da ita malamata Hafsa yau na ga kuyanga Rashida tana zuba gishiri mai dama da kayan ƙamshi a abincin mamar Sarki Suleiman. Sai ta ce
ya haka? Hawan jini ne fa da ita kuma bai kamata ba ta dinga cin abubuwan nan masu yawa. Ki gaya min gaskiya haka ne? Ta ce Malama Hafsa na ganta da idona biyu. Sai ta ce nan da kwana nawa kika ganta tana haka? Ta ce nan da kwana biyu, in ji Fauziya. Sai ta ce da a tunanina ji nake ko wani abin ne take zubawa don ya ƙara ɗanɗano ko daɗin abu. Amma sai na yi la'akari da cewar masu hawan jini ba kamata ba su dinga cin irin abubuwan nan da dama. Sai ta ce mata kin gaya wa wani? Sai ta ce a'a ba wanda na faɗawa. Sai ta ce da ita Malama Hafsa to kar wanda kika faɗin wa har in ga yadda zan ɓullowa da wannan al'amari in tabbatar da kaina in yi bincike. Sai ta ce to shi kenan. Sai ta tashi. Fitar da take yi Fauziya sai ta yi kicibis da aminiyarta Manal. Sai ta ce da ita kin je wajen Malama Hafsa? Ta ce yanzu ma daga can nake. Me kika ce da ita? Ta ce mata komai da komai ta kwashe labari ta gaya mata. Sai ta ce Manan aminiyata. Amma ta ce da ni in bar shi tsakaninmu ne. To shi ke. Manal hanya ta kama Fauziya ta kama hanya tana tafiya. Tafiya take yi sai ga wata itaciya mai girma mutum ya fito gabanta ba ta lura ba. Sai jin shi take tish a gabanta ta ce bismillah. Sai ya ce ‘yan mata sannu. Sai ta ce yauwa ya aka yi? Sai ya ce ‘yan mata sannu barkanki da warhaka. Dama na kawo miki ‘yar tsaraba ce mara girma akan taimakon da kika yi min rannan. Sai ta ce na yi maka don Allah shi kenan ba damuwa. Sai ya ce a'a mai da hannun kyauta baya ba kyau. Mai ne na kawo miki na gyaran jiki wanda na siye shi daga hannun wani ya kawo shi daga Ingila. Da ta karɓa sai ya fice daga nan. Hanya ta na komawa wajen girke-girkensu. ‘Yan mata uku ne suka tsaya suka ga abubuwan da ya faru tsakanin Fauziya da wannan namijin. Suka ce mu gani meye a hannunki. Wata ta yi zafin nama ta maza ta karɓe ta ce ha'ila mai ne da gani na gyaran jiki ne. Sai ta ce za ki san man kaɗan. Sai ba ta ce komai da su ba Fauziya. Sai ɗaya daga cikinsu sai ta ce wannan ya yi girma da yawa ai na san za ta san mana ya yi mata ma yawa. Sai ta ce da su shi kenan ma ba na buƙata ku ɗauka. Da gaske kike mu ɗauka? Da gaske kike? Sai ta ce da su Sai daga bayan su Malama Suwaiba ce ta ce me ke faruwa a nan? Kowacce ta maza ta koma aikinta. Saboda gobe muna da shiri na musamman ana shiryawa sarki walima mai girma. Ya kamata a ce yanzu kowacce ta fice ɗakinta ta je ta kwanta. Muna da tashin wuri. Haka aka yi kowacce ta nufi makwancinta kowacce ta tafi. Tashi suka yi da wuri-wuri kuyangu kasancewar shirye-shiryen walimar da ake yi wa sarki. Abinci aka yi kala-kala nau'i daban-daban na musamman. Aka zo aka ajiye kan tabur. Ba abincin da babu kalarsa ba irin da babu. Ɓangare guda kuwa 'yan mata ne suke rawa ana rawa a gaban sarauniya. Rawa ake yi ko'ina jin daɗi ake yi. Abinci aka kawo gaban Sarki Suleiman. Abinci aka kawo a gaban Sarki Suleiman. Ya ɗanɗana abincin nan bai ce komai ba. Jimawa kaɗan a nan Suleimanu ya zaro idanu. Sai kuyangu masu dafe-dafen abinci gabansu ya faɗi. Da ya zaro idanun shi ya ce da alamu dai abinci ya yi. Malama Suwaiba a nan ta waiga ta gyaɗa wa sauran kuyangu kai da alamun abincin ya yi wa Sarki Suleiman. Haka aka yi wunin ya fice kowa yana jin daɗi ana murna an yi walima lafiya kuma abinci ya yi wa Sarki Suleiman. Kowa ya koma makwancin shi baicin an
gama hidima ta Sarki Sulaiman, kowa ya koma makwancin shi za a yi barci kasancewar dare ya yi. Manal ce ta baro ɗakinsu da alamu tana sauri da inda za ta. 'Yan mata guda biyu suka tsayar ta suka ce tsaya, ta ce lafiya, suka ce da ita Malama Suwaiba ce take kiran kowa da kowa da ya je, ta ce yanzu da wannan daren. Gefe guda kuwa Fauziya ce a ɗaki ta sanya kayan barci tana wasa da wani abinta wanda wa ya san shi menene, da dukkan alamu dai abu ne wanda take ji da shi. Sai take cewa ya aka yi har yanzu Manal ba ta zo ba. Dama kullum bayan sun gama aiki suna gamuwa ne su zauna suna firarsu da sauran nishaɗi kasancewar jininsu ya zo ɗaya. Sai take cewa ya aka yi har yanzu ba ta zo ba. Fauziya tana zaune a ɗaki jin ƙaran ƙofa ta yi sai ta ce su wane? Sai 'yan matan suka maza da sauri suka bugo ƙofa. Sai take wayyo wayyo wayyo, sun zo da wani babban zane ne ɗauke da hannun 'yan mata suka nannaɗe Fauziya suka fita da ita waje. Ƙara take sha suke fice ki ƙyale wa mutane, dama kafin nan sun ƙulle mata baki da wani 'yan tsumma. Suka nannaɗe ta da wannan babban zane suka fita waje da ita. Ba inda suka yi da Fauziya waje suka yi nisa da fada suka je wani daji. 'Yan mata ne wajen su 6 sun ɗauki Fauziya suka je suka ajiye ta a wani waje. Ba a jima kaɗan ba sai ga Malama Fauziya ta zo tare da Malama Hafsa. Sai ta ce da su Malama Suwaiba ku ɗaga mata fuska. Sai aka ɗaga fuskarta. Fauziya take wurga-wurga tun tana tambaya a ranta lafiya ake min wannan aiki? Sai Malama Suwaiba ta ce mata za ki faɗi laifin da kika yi? Tambayar ki nike. Sai ta ce da ita wani laifi na yi? Aka buɗe mata Fauziya bakinta ta ce wani laifi na yi? Sai ta ce biki san ba ma me kika yi tsohuwar munafuka. Tambayar ki nike za ki faɗa ko kwa sai na miki daidai da abin da kika yi, daidai da laifinki in ɗau miki hukunci a kan. Sai ta ce ban san batun da kike ba laifin da na yi. Sai ta tambayi Rashida. Sai ta ce Rashida haka ne da cewar jiya da daddare kin ga Fauziya tare da namiji? Sai ta ce na gan su. Da ke da wa? Sai 'yan matan nan guda 3 suka ce su ma sun gan su. To da kuka gan su sai aka yi yaya? Sai suka ce mun gan su ya shiga lungu da ita wajejen ajiyar kaya. Ya shiga lungu da ita bayan nan sai muka gusa ba mu san me ya faru ba. Sai malama ta ce wa Fauziya haka ne zancen? Ta ce wallahi ban san da wannan batu ba. Malama Suwaiba sai ta ce yanzu abin da za a yi, abin nan zai kasance tsakaninmu ne. Ke kuma Fauziya jaza'anki da abin da kika aikata. Mutuwa ne kaɗai zai goge wannan laifi naki, domin wannan abun ba za mu yarda ba ya ƙara faruwa da wani daga cikin kuyangu. Abin da za a yi ku beƙo min wannan guba ku je ku zuba mata Fauziya. Ƙawarta Manal karkarwa ta kama ta rasa yanda za ta yi ta taimaki ƙawarta ko ta fidda ta daga cikin wannan makirci da suka shirya mata. Sauri suka yi suka bi umarnin abin da Malama Suwaiba ta ce aka tafi a zuba Fauziya guba. Sun zo za su zuba mata ta yi sauri Manal ta taho ta riga su. Suna zuba mata ta maza ta fiddo wata kwalba daga cikin jikarta ta maza ta zuba suka zuba a tare. Kafin gubar ta isa kwalbar abin da ta fito da shi na kwalbar ya isan mata. Suka zuba ta maza ta jefar da kwalbar.
Sa'annan bayan sun zuba mata gubar, Malama Suwaiba ta ce, to kun ga duk wanda ya maimaita irin wannan laifi da Fauziya ta yi haka zai faru da shi. A nan Fauziya sai jin ta kake tish ta je ƙasa. Da dukkan alamun gubar ta fara ratsar ta. Ƙawarta Manal ta zo kusanta ta ɗan tsugunna haka ta sinna mata wani abu ta ɗaga rigarta ta sanya mata ta yanda ba zai faɗi ba. Sai suka ji ƙara, Malama Suwaiba sai ta ce ku maza ku ɗauke ta ku yi nisa da ita mu za mu ci gaba, kar a zo a tarra mu a nan asirinmu ya tono. Haka suka yi suka jijjiɓi Fauziya suka kai ta waje mai ɗan nisa ba mai yawa ba da nan.